Oti, na mi volume. This one no for man. This one no for shy. You know that I got you, you know that I got you, my homie, my 2 minute. Shin tsaya, kure ta. Shin ko ba haɗa kun ka ce za ku? Haɗa mu yi wannan sai na wannan cikin bola kwacce uban wani ba. Kwacce za iya rama ga dan uwa ne. Wani uba!